Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad Abakar wani ɗan Sudan ne da ya ba da kissan labarin abin da ya faru da ƙaninsa bayan rasuwarsa. Ya ce ƙaninsa ya kasance mutum ne wanda dukkan dangi suna sha'awarsa suna sansa, mutum ne mai haba-haba da mu'amala da mutane. Bayan ya rasu, gaba ɗaya dangi sai da aka ji wannan rasuwar. Kowa yana jimamin rashinsa. Ya ce bayan kamar wata 3 da rasuwarsa, ya ce wata rana cikin dare sai ya mafarki. Ya ga wannan ƙanin nashi a cikin wani mummunan yanayi, gashi cikin azaba, gashi cikin duhu, gashi cikin wani wari na fita daga gurin, yana ce masa dan uwana ka taimaka min, dan uwana kaman addu'a. Yace da ya farka cikin dare wallahi ya kasa koma bacci har sai da aka yi sallar asuba. Da aka yi sallar asuba, da ya fito daga masallaci sai ya je wajen mahaifiyarsu da safe kamar yadda ya saba domin ya gaida ita. Sai ya tadda ita a inda ta yi sallah akan sallayar tana zaune bata tashi ba cikin ɗimuwa, cikin wani irin yanayi. Ya ce mata mama lafiya? Ta ce wallahi babu lafiya, na yi mafarkin ƙaninka ga yanda yake irin yanda shi ya gani, ita ma haka maman ta gaya masa. Ta ce masa to ka je gurin malam wane ka gaya masa ga abin da muka gani, ko akwai shawara ko kuma mafassarar wannan mafarkin da zai bamu. Aka je aka gaya malam ya ce to kun tabbatar yana yin sallah? Suka ce mutumin nan yana yin sallah. Sai ce a'a, a je a tambayi abokansa wanda su ne kud da kud kullun suke tare. Aka je aka tambayi abokansa, aka ce shi kan wanan nan da Allah da ya rasu da Allah ya yanayin sallarsa. Sai ce suka ce gaskiya fa baya yin sallah. Abokan suka ba da shaida cewa kwata-kwata shi baya yin sallah. In lokacin sallah yayi sai ya kirkiro wani uzuri, ko ya fita ko ya tafi, kafin ya dawo an gama sai ya zauna cikin su, amma suka ce su ba su gan shi yana sallah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka koma aka gaya musu, mahaifiyar ta ƙara tura yan ta ce to ka je ka ce masa dan Allah ya bamu wata addu'a, wace addu'a za mu yi masa. Imam ya ce ai mutumin da ya rasu baya sallah, ai ba a yi masa addu'a, babu wata addu'a da za a yi ta amfane shi, domin ya rasu a matsayin ba musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi ingantacce, al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace bambancin tsakanin mumini da kafiri sallah ne, wanda ya barta hakika ya kafirta, wanda ya mutu kuma yana kafiri ai babu maganar ai masa addu'a ta yi masa amfani. Yanzu kawai abin da ya shuka ne yake girba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwana, da dama daga cikin mu mun dauki sallah abun wasa, wani kaga kwata-kwata ma baya yin ta, wani kuma ka ganshi ya tsallake wannan ya hada waccan da waccan, sai ya shiga cikin inda Allah ya ce wa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wato tsananin azaba, wailun wani kududdufi ne a cikin jahannama. Allah ya ce an ware wa waɗanda suke wasa da sallolinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ka sa mu da zuriyar mu muna cikin masu tsaye da sallah. Allah ka amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.